Barka. Ya me je ku? Alhamdulillah. Yaro ina nan sun filele. Alhamdulillah. Ai na ta jiran ki zuwa a fito da an na ce. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. An gwari a garin? Lafiya. Ya ayyuka da Allah na bata lokaci ko? Wallahi wasu yara ne guda shida na dan gutsire su. A je a kawo min yaron gyara in ya so yanzu ma an gaya min wata haihuwar nan gidan Madugu. Baki kai ne? Kai kar kai min lalata ka ji ko? Kananun wanzamai marasa kunya waɗanda ba sa girmama na gaba. Ni fa kasuwa ce a kai min dole. Kuma tun kafin ai daren akai kwanti. Kai ka san ni na gaji wanzanci ba haye bace ni. Yar gado ce cikakkiya tamman ba yar gado. Sai ku haɗu ku gyara gaba daya. Wani ma haɗu mu gyara. In sa hannu akan mutum wani ya sa wallahi ƙarya ne. Sai wani rike ma wani ku gyara gaba daya. Allah ce ka tun da duka aikin ku ne ba wani damuwa. Yaro ai kyau take bata karko. Ni tsohon ta ma mun buga da shi bai kai ni ko ina ba balle ita. Dan haka baki isha ni ba. Yaushe kika gaji aski? Yaushe kika gaji aski? Mijinki ne ko wanzami? Kasuwa na je ne sha'awar zabirar. Na karɓo na rasa ya ba. Yaro nan bannan. Ba ni nan. Aikin banza. Kin karba ko? To ki gyara mun gani. Gyara an gani. Ka aska an na gaje ki gyara yaron an gani. Gyara shin gani. Na ce gyara shi inda na gaje aska gyara shin gani. Ni za ka yi wannan iskancin? Yo ce wace ce a bani jintini ya neme ta in rasa? Wace ce ke gyara yaron? Ni za ka yi wa shirka da surkulle? Na ce gyara yaron in gani. Ni za ka yi wa maguzanci? To ƙarya kake na riga ka na ce. Wai beri dalla yi na yaro me rai da an fitar da shi. Dan gwari. Kwantar da hankalinka yaro ina nan cikin ƙoshin. Ina nan yanzu an fitar. Yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ni za ka nuna wa shegantakar ku ta wanzaman aye. Ba 'yan gado ba ni. Ina yaro dalla a fitar mini da yaro. Yaro yana guri na ce ma. Kwantar da hankalinka. Ka je ka gaya wa mai jego. Ta bani zanin da ta san ta tabbatar ta taba daukar yaro ne. Kalla ku taimake ni. Kai. Una shi ne ai wannan ko da na gan jini na. Kake damuwa ne. Ku taimake ni ga tashi. Tashi ka dauko. Tashin da za ta haɗa bibancin je ka. Kai mata abin da ta ce. Ga za ta haɗa bibancin. Sai na ga haɗa bibancin ta. Sai na ga gadon ta in kuma tsini ne na gani. Kakana ya gaji wanzanci a hannun kakansa. Ba hukaci. Ni ma hukaci uban ma hukata. Ni kura ba kura ni kura yaron dan kunama. Ni ma hukaci yaron dan ladi wanzan. Ni na zabiya ba gaba da gaba ba. Gwada min aikin gado in gani. Ni na gaji aska ta gaje ni. A aske yaron in gani. A aske yaron in gani ko a nuna min yin gado. Dawo min da jinjiri. A dawo min da jinjiri. Ya lafiyar kura. Bare ta yi hauka. Na ce ala kai da kare da abin wuyan kare da abincin kura ne wallahi. Wallahi. Maza. Ko da mun koma sallah. Dan mun fara yin sallah za a kawo mana raini. A kawo rainin gani. Yaron ka ina nan cikin koshin lafiya. A taimake ni. A fitar min da jinjiri. Ba abin da zai sami yaron ka. Irin waɗannan marasa kunya in ba muna nuna musu gargajiyar ba za su san su mu na gaba da su ne ba. Ni sallah ki gama. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. A bar askin ma a bar shi. Askin ma a bar shi. Haka kika mu? Dan Allah ku je a nema wani. Kai dai kai shi gida. Bala'i dai da kanki kenan. Kai kuma zan nuna maka ƙaryar wanzanci. Ba zabira ba in ba basilla ka gada. To daga kaina iskanci ya ƙare zan bar wa ƙananun wanzamai tarihi.